hari. Atiku ganin Buhari ya haye. Sun ci da kasa sun sanya kari. ADC za mu ba kuri'a. A arewa ta yamma har da hari. Atiku ganin Buhari ya haye. Sun rusa tudun har da kwari. ADC za mu ba kuri'a. Ga sabon ajiya roki dalas. Atiku ganin Yawa, Buhari ya ta haye. baba Atiku ta ce mu ba su lalas. ADC za mu ba kuri'a. Hajiyar mu da ke ado da dalas. Atiku ganin Buhari ya haye. APC za mu ba ki karar saliyar bana ma kuje ku raba. Na ce kuje ku raba. Alhamdulillah, we were invited by the former vice president and hopefully the president to be 2027, inshallah. We came to resolve some small issues pertaining the structure, caretaker and the transitional committee chairman. We have misunderstanding on that, and he invited us to come and sort out the issues. Alhamdulillah, we sat, we discussed, and were able to come out with a positive result. Yeah, my advice generally is for us to cooperate. You know, leadership, governorship, or chairman, or senator, all of us cannot be. It's only one person that can be a governor. Only 3 people can be a senator in Adamawa State. But when we cooperate, we'll be able to produce all these positions without problem. Whoever that feel he want to be a governor, he must cooperate with the other groups so that at the end of the day, he can be able to win the election. Saboda shi ya nuna cewa shi uba ne kuma shugaba ne. Duk korafe-korafen jama'a ya kira mu ya ji menene dalilin da ya sa ake da korafi. Kuma mun masa bayani ingantattu gamsassu kuma ya alƙawarin cewa za a gyara. So ya kamata mu haɗa kai mu tara hankalin mu waje ɗaya mu yi abin da ya kamata. Sun tabbata yanzu babu kamar safage na kishin nan. Sabuwar tafiya amana ce. Komai zaki rake ba ya iske zuma kun yi gaskiya kenan. Baba Atiku muna a layinka. Rani ya ɗara na su kishin nan.